Assalamu alaikum. Lafiya sannu. Ya mamanku? Ba ni kunu mana da awara. Idan kin je gida, ki gaya mamanku, fakal ya zo ya ci aure da kunu. Kuma yana gaishe da no. Mun ce mata wannan yajin da Allah ɗan ƙara kishi. Wata yarinya da na je gunta jiya na mata wayo na ci awara sai yau ma gunta zan koma bari ka. Sannu. Ya kike? Ya maman taku? Kin ce ina gaishe ta dai ko? Amma yajin nan kin ce ta ƙara gishiri a ciki? Dan samu kunun da awara kamar jiya. Gaskiya ni ba san zuba